ni tun daga kaka da kakanni a Lagos aka haife ni na'am yar arewa ce ni wanda iyayen mu ba mu ma samu wani waje mun ce zamu koma arewa sai gaskiya bayan case din Juntop wato wani abu da yake faruwa na farko shine akwai propaganda da ake yadawa akan abin da bai faru ba misali yanzu akwai hotuna da aka ajiye su a social media wanda wasu ne wajen fasa bututun mai irin yayi gobara ya kona su aka dauki wannan hoton aka ce ga yanda ake kona ƴan arewa a zamanin mulkin Tinubu wannan propaganda ce abinda ƴan arewa suka kasa fahimta shine dirkicin da aka yi a zamanin da ƴan arewa suka ji jiki a zaman Lagos ba zamanin Tinubu bane daga zamanin General Babangida ne zuwa zamanin General Abdulsalam Abubakar da wayo na aka yi wannan rikice-rikicen Juntop in kalissa fa suka kakkafa a wannan zamanin suka faru Tinubu ne yake gwamna gwamna na karshe shine General Buba Marwa bai retire a lokacin sa aka yi mafi girman abin da za a yi idan Buba Marwa bai iya kara Bahaushe ba yana soja yana dan arewa kenan wannan rikicin babbar rikici wani abu kenan na daya a zamanin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zan baka wani misali akwai wani rikici guda daya da aka yi wanda ƴan arewa suke shafa masa kashin kaji ka san wani rikicin a jihar Ogun ya faru shine rikicin Shagamu 1999 oro a Shagamu ya faru kanin mahaifiyata yana cikin waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya musu rahama barbada ya dan barbada a Lagos da sauran yawa abinda ya barbada a daidai wannan lokacin shine ina so ka kalli wani abu idan aka ce Lagos in ka kalle taswirin geographic tsarin Najeriya za ka ga cewa ai daga Lagos in mutum zai tafi arewa a hanya zai daga Lagos ne yawo jihar Ogun daga jihar Ogun ya shiga jihar Oyo haka haka tafiya za ta yawo arewa kenan mutumin da yake so ya gudu arewa bai kamata yawo baya ya dawo Lagos ba a lokacin da ake rikicin wannan rikicin na Shagamu me yasa ya Hausawa da dama daga Shagamu suka gudu Lagos a Lagos suka dinga boyewa saboda sun samu damar cewa akalla akalla za a kula musu da lafiyarsu a wannan lokacin ina iya kalla ina tunawa Bola Ahmed Tinubu na yawo da mota tare da ƴan sanda a kokarin cewa a zauna lafiya wannan yana daga cikin abubuwa na daya ba ai wannan rikice-rikicen ba a cikin jihasa an dauko wannan abin ne aka yaba masa saboda yarfan siyasa baran baka wani misali a wannan 99 din a lokacin da ko in ce ya 2000 ai an kafa shari'a a arewa wannan kafa shari'a musulunci a arewa ya jawo rikici ina makaranta a 2000 a jihar Kaduna an yi rikici an kashe kabilu ana nufin cewa yanzu in gwamnan Kaduna tsohon gwamnan Kaduna Ahmed Makarfi ya fito takara sai an kudu cewa su zabe shi saboda an kashe ƴan kudu an kashe ƴan kudu a binnan dinsa a mulkin sa rikici ne akai wanda bai ma faru akan lokacin Tinubu ba to amma mu dawo kan cewa yana kula ƴan arewan ko baya kula su a zamanin mulkin Tinubu arewa ta samu wani abu da bata taba samu ba a Lagos shine mutumin nan ya dauki daya daga cikin manyan kasuwannin Lagos su kutum wanda ake kira kasuwar Maltop ya dauka ya damka ta a matsayin cewa shugaban wannan kasuwar dan arewa ne tun daga wannan lokacin har yanzu na hannun ƴan arewa Bola Ahmed Tinubu shine kusan in ce maka gwamna na farko a Lagos ya dauki wani kabila ya bashi commissioner commissioner na waje mafi tsada da muhimmanci a Lagos kowa ya san harkar ruwa a Lagos ya dauki commissioner na waterfront ya bawa Bahaushe tun daga wannan lokacin har yanzu ana nan ana yi Hausawa ne suke yin wannan abu Bola Ahmed Tinubu ne ya yi wa Hausawa wannan abin a jihar Lagos akwai abin da muke kira supervisory councilor Bola Ahmed Tinubu a Lagos tana da LCDA guda 30 da ƴan kai ba zan iya tuna ƴan kan ba amma dai na san guda 30 a wannan lokacin saboda wannan rikice-rikicen da ake saboda a zauna lafiya yanda ake da councilor a waje kaza haka Bola Ahmed Tinubu ya kirkiri wani mukami da ake kira supervisory councilor ya dauki wannan supervisory councilor din ya ba wa ƴan arewa ne suke yi wanda supervisory councilor ya fi councilor saboda me saboda ya duba mutanansa tunda in aka ce aje aje fa ƙuri'a dan arewan ba zai ci biyar ba wani saboda haka shi yayi appointing waɗannan ƴan arewan ya saka su tunda aka fara wannan abin a kudu da su ake mulki da ƴan arewa ake mulki in aka shiga Lagos din za a ji muna wannan lokacin mun samu dawowa ne bayan rikicin Juntop na zamanin Abacha dukkan mun gudu mun iya komawa Lagos ne gidajenmu bayan Bola Ahmed Tinubu ya samu mulki kuma sannan daga wannan lokacin muka fara zama lafiya sannan zai fito yayi iya kokarinsa akan cewa ya kawo ƙarshen rikici wani abu da nake so in gaya maka mai muhimmanci kafin ka tafi shin ka san cewa Bola Ahmed Tinubu a takararsa ta biyu ta zama gwamna a Lagos mafi girman attack din da yake samu a jihar Lagos a wannan lokacin shine kai yarbawa su zabe shi Bahaushe ne saboda yanda daure Hausawa gindi amma Hausawa ba su sani ba
shine mafi girman takar abin da ake zage sa da shi suna zargin cewa shi ba haushi ne kar a zabe shi amma ɗan arewa ba su sani ba